إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من أفارة ودهما الله قديا سبحانه وتعالى واندا تكينغانين دامشي دائيا وشي ينونا منا وانا اللوكة تيمي البركة وانا مليتيا تلتنين wanda yayi daidai da kidayan kalandar musulunci watan hudu yana kwana uku shekara 1443 wanda kuma yayi daidai da kalandar masu daukan albashi watan 11 yana kwana 8 shekara 2021 muna cikin wannan masallaci mai albarka Masjidul Khulafa'ir Rashidin a wannan anguwa ta zangon Laka cikin wannan gari na Ashama ba saboda komai ba domin gabatar da karatu cikin wannan littafi mai albarka Kitabur Riyadus Salihin na Imam Nawawi to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya jikan Imam Nawawi da gafara da shi da iyayen shi da masoya da duk waɗanda suka bada gudunmawa wurin yada ilimin shi Allahumma amin idan ba manta ba muna cikin babi na 16 shine babu fil amri bil muhafazati ala sunnati wa adabiha kuma yau zamu tashi hadisi na 160 hadisi na 160 cikin jerin hadisan littafi gaba daya amma jerin hadisan babin shine hadisi na 5 malan yace wa an abi abdullah nu'man ibn bashir radiyallahu anhu qala sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna allah bayna wujuhikum muttafaqun alayhi وفي رواية لمسلم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي بها الكداح حتى إذا رأى أننا قد أكلنا عنه ثم خرج يوما فقام حتى كاد أن يكبر فرأى رجلا باديا صدره فقال عباد الله لا تسوون صفوفكم او لا يخالفن الله بين وجوهكم wannan hadisi an karbo daga Nu'man bin Bashir Allah ya kara mai yadda dayan sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan Nu'man bin Bashir malumma suka ce da shi da baban shi su duka sahabbai ne Bashir sahabi ne haka Nu'man shi kuma sahabi ne shi wannan Bashir malumma suka ce yana cikin waɗanda suka shida al-aqabatu thaniya bima'ana haduwa da annabi yayi da shi da mutanen Madina Amina farkon haduwa ba da shi bane amma shekara da ta dawo aka yi wannan haduwa yana cikin jama'an da suka hadu da annabi sallallahu alaihi wasallama tun Makka kafin manzon Allah ya hijira sannan Bashir baban Nu'man yana daga cikin waɗanda suka je yakin Badar mana wannan abubuwa guda biyu ga ya nuna falalan baban wannan sahabi da ya rawaito muna wannan hadisi
domin haduwa da manzon Allah kafin hijira a tattauna ya addini zai kai Madina. Wannan babban matsayi ne. Haka kuma yaƙin Badar wannan babban matsayi ne. Domin sahabban da suka je Badar manzon Allah ya ba su bushara. Allah ya yafe musu su aikata abinda suka ga dama. Don waɗanda suka je Badar ba ɗaya bane da waɗanda ba su je Badar ba. Ko mala'ikun da suka zo Badar sun sha bamban da mala'ikun da ba su zo Badar ba. Mutumin Badar yakan iya yayi laifi wanda ya kama a ladabtar da shi. Amma manzon Allah sai ya ce ai ya je Badar. Idan aka ce eh, manzon Allah ya ce a rubu da shi me za a yi ma wanda ya je Badar. Domin hadisi ya ce la'alla Allah tali'a ala ahli Badar fa qala imalu ma shi'tum inni kad ghafartu lakum. Allah subhanahu wa ta'ala ya leko ya dubi waɗanda suka zo yaƙin Badar ya ce ku aikata abinda kuka ga dama, ni na gafarta muku. To wannan sahabi baban Nu'man, shi wannan Bashir ya samu wannan matsayi. Mala ya ce wal mashahida kullaha, sannan duk yaƙe-yaƙen da annabi ya je wannan sahabi da shi aka je wannan yaƙe-yaƙe. Ko yaƙi ɗaya kawai ka je tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba karamin matsayi ba ne ba, balle a ce ya ƙoƙin da manzon Allah ya je tare da kai aka yi. Shi wannan Bashir baban Nu'man mai wannan hadisi wa huwa awwalu ansari baya a Abu Bakrin, shi wannan Bashir shi ne farkon mutumin Madina da ya yi mubaya'a da Sayyidina Abu Bakar. Wastashhada ma'a Khalid ibn Walid bi ainin namira, sannan ya yi shahada tare da Khalid ibn Walid daga wani wuri da ake cima ainin namira, wurin Allah ya mai cikawa wurin ya yi shahada. Lokacin hijira na shekara sintai ashara min alhijira, hijira na shekara 12, don manzon Allah bayan hijira annabi ya yi shekara 10 bayan hijira a Madina ya bar duniya. Sannan Sayyidina Abubakar ya hau karagan mulki, shi kuma ya zo ya rasu, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali. To wannan sahabi ya rasu bayan rasuwan annabi da shekara 2, Allah ya kara mai yadda. Bayan an gama yaƙin Yamama, yaƙin Yamama kuma wani sarki ne, ko in ce wani mutum ne maƙaryaci wanda ake ce ma Musailimatul Kadhdhab, wanda shi ma ya yi da'awan annabta, mutumin Yamama ne. Manzon Allah ya san da shi ya kyale shi. Amma zamanin Abubakar aka aika sahabbai aka je aka yi yaƙin Yamama. To wannan sahabi Bashir yana cikin waɗanda suka je Yamama. Wannan Yamaman nan kuma aka kashe shi Musailimatul Kadhdhab. Wannan shi ne baban wannan sahabi da ya rawaito hadisi. Kun ga wannan sahabi ya ci haba, baban shi ya yi jihadi, baban shi ya shaida ya koki tare da manzon Allah. Sa'annan kuma bayan annabi kuma ya sake sabon jihadi, sannan shi ma Allah ya azurta shi shahada. Sai ya ce wa amman Nu'man, amma shi kuma Nu'man kuma an haife shi bayan hijira da wata hudu. Ma'ana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira da wata hudu aka haifi Nu'man ibn Bashir. Shi yasa maluma suka ce cikin mutanen Madina ko jarirai da aka haifa Madina da manzon Allah ya yi hijira ya zo Madina, Nu'man shi ne farkon jariri bayan annabi ya shigo Madina. Ma'ana daga shigowar annabi ba a haifi wani yaro ba har kusan wata hudu, sannan aka haifi Nu'man ibn Bashir. Kisa shi ne farkon jariri da aka haifa bayan annabi ya zo Madina. Tare da ƙarancin shekarun wannan sahabi bayan hijira aka haife shi, ya rawaito hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma aka rawaito daga gare shi hadisi 114. Hadisi 114
wanda aka rawaito daga gare shi, shi ma ya rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisai 114 Imam Buhari da Imam Muslim sun yi ittifaki kan hadisi biyar, ma'ana hadisi biyar Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito. Domin in kaga hadisi aka ce muttafaqun alaihi, ana nufin Buhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Daga cikin hadisan Nu'man ibn Bashir guda 114 Imam Buhari da Muslim sun yi ittifaki akan hadisi biyar suka rawaito. Wa anfarada al-Bukhari bi hadithin, Imam Buhari ya kadaita da hadisi guda kadai, mana cikin hadisan duka Imam Buhari ya rawaito guda shi kadai wanda Muslim bai rawaito ba. Muslim kuma ya rawaito hudu wanda Buhari bai rawaito ba. Sauran hadisan kuma zaka same shi cikin kutubu sunna, littattafan hadisai waɗanda malumman hadisi suka rubuta. Shi wannan Nu'man ibn Bashir, maluma suka ce kutilan Nu'man bi Shami bi qaryati min qura Hims, an kashe shi kuma daga ƙasan Sham, daga cikin ƙauyukan babban birnin Hims wanda ke cikin Sham. Kuma ya bar duniya cikin watan Zulhijja, ya bar duniya cikin watan Zulhijja shekara bayan hijira shekara 64 bayan hijira. To indai an haife shi bayan hijira, aka haife shi ya da wata hudu, annabi ya yi hijira da wata hudu aka haife shi, sai ya bar duniya hijira na shekara 64, shi da shekarun shi nawa kenan? Don shekarar hijira aka haife shi, hijira na wata hudu aka haife shi, shekara nawa? 63 da wata 8 shekarun shi kenan duniya. 63 da kuma 8 months shekarun da ya duniya kenan, mana ya kara wata 8 kan shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga waɗannan sahabbai mafi yawansu za ka ga shekarunsu bai kai su daɗe har su samu fitan hankali ko mantuwa da wani abu. Don kun tuna annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, manzon Allah daga cikin addu'an shi abubuwan da annabi ke neman tsari, Allah ya tsare su, Allah ya tsare shi da su. Daga ciki ya ce wa a'uzu min an uradda ila ardhalil umr, manzon Allah ya roki Allah, Allah kai sa ya dade duniya har ya koma cikin kaskantattar rayuwa, rayuwa ta fitan hankali, rayuwa ga abu zuciyarka na so amma baka samu, kaga wannan akwai wahala cikin wannan rayuwa. To shi sa za ka ga sahabban nan da yawa, ban ce duka ba, da yawa za ka ga suna barin duniya, suna cikin hayyacinsu, suna cikin shekaru na ƙarfi, ba su kai shekarun da ƙarfinsu zai kare gaba ɗaya ba. To wannan shi ne Nu'man ibn Bashir. Daga cikin hadisan da Nu'man ya rawaito akwai wani hadisi, malumma suna ɗora hukunce-hukuncen addini akan wannan hadisi, shi ne innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Halali bayyane, haram bayyane, amma tsakanin halal da halal, tsakanin halal da haram akwai al'amurra masu rikitarwa, kuma da yawa cikin mutane ba su san su ba. To shi ya rawaito wannan hadisi Imam Nawawi, Allah ya saka mai da alkhairi ya ji kanshi da gafara, ya sa wannan hadisi cikin 40 hadisi. To ya ce sami'tu, ya ce naji, Nu'man ibn Bashir ya ji da kunnen shi
annabi sallallahu alaihi wasallam ya kule yana cewa annabi na cewa la tusawunna safufakum annabi ce wallahi ko dai ku daidaita safunku ko dai ku daidaita safunku aw la yukhalifanna allah baina wujuhikum ko allah ya sa sabani tsakanin huskokinku mana allah ya sa sabani ya sa zukatanku ba ku kaunan juna ra'ayinku daban-daban masallaci daya alqibla daya amma ba tausan juna masallaci daya alqibla daya ana hasadan juna masallaci daya alqibla daya ana kullama juna sharri masallaci daya alqibla daya ba taimakon juna wannan yau yana cikin musulmi ko ba shi cikin musulmi yana cikin musulmi to manzo Allah ya ce babban matsalan da muke samu abinda ya haifar da wannan shine rashin daidaita safunmu a wata riwaya yace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusawwi sufufana annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana daidaita safunmu hatta ka annama yusawi bihal kidaha alkidah shine itaci wasu suka ce kamar itacen kibiya kaga ban san ko an gane kwari kwari mallan zakari kwari kwari ya zamu ce kwari ai kun san muna da mu dauki aro ai ku san aro ko ababa guda uku ke hade wurin muna da baka itacen da shi an tankwasa ya giya na jiki bakan kenan sannan muna da kibiya shine itacen da zai ji ya kashi ai kun san aron ne yana da kunni ko me yasa aka mai kunni don in ya shiga fitowar shi na da wuya amma inda ba wannan kunnin in ya shiga ya iya fita dabba ta gudu in za a zare ma ya fita amma sai aka mai kunni don in ya shiga komowar shi bai sai an yanka wurin sannan a cire isa kaga wayanda suke farauta in suka halbi dabba kaga aka ji za a cire abin jikin dabba kaga dabban na ƙara maimakon su yi hankuri su yanka dabban wata dabban da rai ake cire abin sannan a yanka to wannan shine kibiya abinda kuma za a sa a ji a sakin shine baka kaga in ka saki kibiyan za ta tafi amma bakan na hannunka to ita kibiyan kuma ba guda kadai suke tare kaga wani na nan kaman goma to gidan da ake sa kibiyan kaga suna cikin gida kana zariwa ne ka cire wannan shine mai kwari na'am kwari kenan ce samu na da kibiya muna da kibiya wanda ke zuwa ya kashe sannan muna da baka abinda aka halba da shi sannan muna da kwari shine gidan da ake sa diyan kibiyan to in ka duba idan aka sa wayannan kibau daiwa shine kibau kibiya daya idan aka sa wayannan kibau a cikin kwarin zaka ga su duka set ko ba haka nan bane wani bai fi wani tsawo ba kaga baki inda ke sukan nan kaga duka ba wanda ya fi wani tsawo to wai haka annabi ke daidaita musu sahunsu yanda kaga diyan kibiya a cikin kwari haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai yake daidaita musu sahunsu ma'ana za a tsaya tsaf ba wanda zai wuce wani mun gane ko na'am ko dai kai kadan dai kai kadan eh yanzu muka fara da kai kadan zuwa 720 747 binga ai mun gane ko sai ce hatta idza ra'a anna kad aqalna lahu manzo Allah kullun haka yake yi mana in annabi yazo sahu sai ya ce ku daidaita safunku fa in ba haka ba Allah zai jefa kiyayya tsakaninku wai haka annabi ke yi kullun har sai da annabi yazo ya gane kaman no yanzu dai mun fahimci da mun zo muna gyarawa ba sai an gyara mu ba shine hatta idza ra'a anna kad aqalna aqalna mana fahimna don al aql yana zuwa mana al faham
ثم خرج يوما وترى نسي يفتو فقام سي النبي يزعيا حتى كاد هيا يكسى أن يكبر يبود صلى تكبيرة الإحرام فرأى رجلا سيما زعل الله سيقون نميج مانا النبي يزعيا يا جو يا حزي تاد صلى سيما زعل الله سيقون نميج باديا صدره كو صدره wannan namijin nan kirjin shi ya fito ya wuce mutane don manzo Allah na jira su kaman kibiya cikin kwari to sai zo ya wata rana har zai kafara sai lura ga wani namiji shi ya dan zo gaba kadan fa qala sai annabi sake juyowa yace ibadallah mana ya ibadallah don ibadallah munada ne kuma munada mudaf don kamar da muke fadi kullun idan munada zo mufrad bai samu fata sai dai samu don ma kaman kace ya Muhammadu kaga Muhammadu ya zama munada mufrad shi yasa kaga don ma ya saura akai ya wannan kuma ya zama harfun nida to wani lokaci tsigan maganan zai nuna maka akwai harfun nida amma ba ambace shi bane duka cikin balaga ta lugha arabiya ne tunda yace ibadallah me nasaba ibad don inda zai fara matsayin shi mubtada sai zai zo ibadu amma naga ibadallah kuma magana yayi tanka akwai harfun nida a wurin mana ya ibadallah ya ku bayon Allah sai ibada ya zama mudaf Allahu ya zama mudaf ilayhi yace la tusawunna sufufakum yace wallahi ku dai ku didi ta safunku au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum ko kuma Allah ya jefa sabani tsakanin zukatanku shi sa bayan Allah dangane da sahu abu ne mai muhimmanci wanda bayan kiran sallah zamu ƙara haske akan wannan hadisi in Allah ya yarda asadis hadisi na shida kuma mana hadisi na shida cikin jerin hadisan wannan mana wannan babi wani babi babu fil muhafazati babu fil amri bil muhafazati ala sunnati wa adabiha wannan hadisi shine hadisi na shida cikin jerin hadisan babin amma jerin hadisan littafi gaba daya shine hadisi na 161 161 kenan an abi musa an karbo daga abu musa al-ash'ari kenan radiyallahu anhu Allah ya kara mai yadda kola yace ihtaraka baitun bil madinati على أهله من الليل فلما حدث رسول الله بشأنهم قال إن هذه النار عدو لكم فإذا نمتم فأطفئوها عنكم متفق عليه وانا حديث إمام البخاري ده إمام مسلم سكا كربو سكا فتن ده وانا حديث حديث أبو موسى الأشعري كبار الأباري yace ihtaraka baitun bil madina wani gida ya kone cikin madina don malama suka ce huruful jarri suna mai magurbin juna suna taimaka ma juna domin tsigan magana yayi kyau kaga ihtaraka baitun bil madina bi ma'ana fil madina bil madina bi ma'ana fil madina gida ya kone a cikin madina wannan zaka sami cikin alqur'ani lahum mu'akibatun min bayni yadayhi yahfazunahu min amrillah kaga min bi ma'ana bi amrillah yahfazunahu bi amrillah da Allah ce ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'a kaga min yawmil jum'a bi ma'ana fi yawmil jum'a idan aka yi kiran sallah ranan juma'a a cikin yinin juma'a to shi sa huruful jar su suna da zumunci suna da kuma ta'awun tsakanin su idan wannan ya ga in dan uwa na yaje nan ya shiga maganan zai fi dadi amma ma'ana da ni nake dauke da shi shi zai bayar yakan iya ja ya bar ma dan uwan shi domin dan uwan ya yi mai aiki harafofi ma kenan ba dole bane sai su sun yi amma ni kuma in ba ni nayi ba koda wani ya iya yayi in dai ba ni nayi ba koda akwai wanda zai iya yafi ni kokari ya kamata ni koda bi kyau
kuma in ana tafiyar da addini tafiya ne kaman team duk wanda zai yi abin yayi kyau ko wane ne to sai a sa shi gaba in yayi mu duka yayi ma addinin Allah yayi ma wurin kasuwanci ne kamata mu kai irin wayannan dabi'u kana neman kudin ka ina neman nawa wannan mu muka sani zamu amma wurin addini inni nazo zan yi amfanin biyar ne in wani zai amfanin ya kai 10 tunda mu duka addinin mu ne kuma muna yi ne saboda Allah ya biya mu kuma muna yi ne saboda shi to ya kamata ba dole bane sai nayi hatta wurin magana wani lokaci ba dole bane ka fadi kai ka fadi ya kawo matsala wani ya fadi bai kawo matsala kai ka fadi a baka kashi wani ya fadi ba a bashi kashi wannan duka wa'anda ma suke dabbobi suna aiwatar da wannan ba wanda ya kai huda kishin addini cikin dabbobi da sanin shirka da inkarin shirka da gano Allah ne cancanci a bauta tama wallahi mutanen kasan saba'i sun husatar da huda domin huda ta yi mamaki Allah da ke saukar da ruwa ya fidda tsiro a ci a ce wai ba a mai sujjada ana marana sujjada abin ya damu huda amma huda ta ga kamar ita bata isa ta magance wannan matsala ba ta doko rahoto ta kawo wurin wanda zai iya magancewa ta ce annabi Sulaiman inda na tafi ba nayi da gangan bane na kyale ka na je ne dan Soviet duniya in ga inda duniya take kuma yau tafiya ya kai ni har kasan sabai kuma na je na iske mace tana mulki gagarumin sarauta Allah ya bata duk abin da sarki ke karawa cikin mulkin shi yayi kyau Allah ya bata don ta ce wa utiyat min kulli shay'in banda shi ta ce walaha arshun azim ta ce annabi Sulaiman wallahi gadon ka gado ne amma ita kuma tana da babban gado ta ce wallahi laha arshun azim ta ce amma annabi Sulaiman abin da ke damuna wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi na iske ta da mutanenta suna taima rana sujara kuma bayan Allah ta ce amma annabi Sulaiman ni ina gani ba matsalan su bane da aje a taimaka wa zayyana lahumu shaytanu a amalahum shedan ne ya rinjaye su shedan ne ya kawaita musu wa saddahum anis sabil ya kange su daga barin gane hanyar Allah sai sa annabi Sulaiman aje garin da ya kamata ta sauka ta ce kai mushrikai to tana sauka kila wani ma dan yaro zai jefe ta ta mutu sai ta ga ba ita ya kamata ta huskanci wannan kadiya wannan matsala ba akwai wanda ya kamata ya huskanci wannan matsala sai ta kawo rahoto ba dole bane sai ta yi wanda zai abin ya gyaru tsuntsuwa fa wanda zai abin yayi kyau abin ya gyaru a samu dacewa timun ya tafi sai ta kawo ta aje gaban shi don Allah da ta aje gaban annabi Sulaiman an samu mafita ko ba a samu mafita ba don ya ce aje a taho mini da su kuma a gaya musu su kai nan ga suna musulmai Allah baka jin dadin tafsirin ayoyin ga Allah sai ka samu kala rawi na fassara maka wurin ga sai ka samu kala rawi na bayani kan ayoyin ga ka ce kana zaune ne abin ke faruwa na taba sauraren cassette ya dade Allah ya ji kan malumman mu Malam Isa waziri na'am Allah ya ji kansu da gafara Allah ya sa sun huta ai mun gane ko Sulaiman ya ce a gaya mata ta zo na'am kalara magana kalara wi da tsawo don shi ya gwada ma inda sarauniyan ta ba da kayan da za a kai ma annabi Sulaiman shi kala rawi ya ce wai lokacin da ta kira su ta ce an aiko mini littafi amma ni ba zan doki hukunci ba sai na yi shawara da ku ai sun ce kalu nanu uluku wa ko wa uli ba'sin shadidi wal amru ilayki fanzuri ma za ta amurina suka ce to mu dai wallahi in dai karfi ne kin san muna da karfi kuma in dai yaki ne kin san mu iya yaki amma ba abinda zamu ci al'amari na wurinki ke ki duba abinda zaki umurce mu a Sheikhu Malami As-Sa'di yake cewa cikin tafsirin shi tafsir Karimur Rahman wai ba wa in ka dubi maganar sojojin su sun fi support aje ayi fadan
don da bai ni su ce mata muna da karfi kuma mun iya yaki mana suna son su ce mata ba tura mu amma sai ba saboda ladabi ba su ce mata haka na to kala rawi wai sai ta ce a'a ba haka za a yi ba mu aika kudi mu aika mai hadiya inni mursilatun ilayhi bi hadiyatin fa nadhiratun bima yarji'ul mursalun zan aika mai kyauta in jira wa'anda na aika me za su dawo da shi wai sai ta tara zinariya da kaya wai kafin ta kai garin annabi sulaimana aljannu sun shimfida zinariya kasa wanda yafi wanda suka dogo suka kawo abinda suka rikan shi aka musu shimfida su hau su je in wurin sarki na farko kenan wai na biyu kafin su taso guda promising ta wai in ya kai garin annabi sulaimana yayi kuwa kowa ya mutu guda kuma ya promise ta cikin sojojinta in yaka yayi kuwa duk macen da ke da ciki sai ta haihu guda kuma ya promise ta in yaka yayi kaza wai su duka suka kai bakin garin sai suka yi ma sojojin annabi sulaimana sallama sojojin ba su amsa ba saboda fushi suna jiran su sai wanda ya ce ma yayi kuwa a mutu sai dan uwan shi ya ce wane ikuwa sai ce kai kuwa yace kaga commander kai sallama bai amsa ba kace ayi kuwa mutu wayannan muka yi kuwa ba su mutuwa sai dai su tada hankalin mu wai sai suka kai gaban annabi sulaiman da tsugunne yace kai me kawo ku suka ce an ce mu dan kawo wani abu ne hakan ga sulaiman da ce ni za ku nuna maku kudi maza ku koma ku je ku ce tazo ina kiranta tazo kuma tana musulma wai da suka zuba da gudu suka kai garin Balkisu ta ce ya labari suka ce wai mu zo mu kinga daga nan za mu shiga daki mu doki bage mu kama hanya in baki zuwa mu dai za mu wai shikenan sojoji suka fara tara kayansu Balkisu na ganin sojoji na ta guru za su gare annabi sulaimana kala rawi Allah ya ji ganshi daga fara to kaga dai da huda ta kawo magana inda wanda ya kamata yayi magana yayi wallahi karshe da tazo me tace qalat rabbi inni zalamtu nafsi tace wayyo tace daga yau aslamtu ma'a sulaimana tace na mi kauya na musulunta tare da annabi sulaimana don kakka yi tsammanin annabi sulaimanan ta musulunta saboda shi ko shi ta mika ma wuyan sai ta ce a'a lillahi rabbil alamin na musulunta ga Allah ubangijin halittu sai malumma suka ce huda gari sukutun sababiyan ta gari sukutun aka shirya malumma suka ce ba komai ya kawo wannan gagarumin cin nasara ba sai dai bin tsari ajabu inda ya kamata abin ga inni naje beyi tunda wani in yaje yayi bari in bari wani yaje yayi jama kuna fahimta Mala Idris ko wani lokaci ka huskanci wani abu kaga akwai wanda yafi ka cancanta naga akwai wanda yafi ni cancanta in shi yaje abin yayi kyau sama gare ni to wallahi ya kamata ka bari yaje don in yayi musulunci ya daukaka wa za a kira shi kadai za a kira an ce musulmai ko ai mutum guda ke zuwa ya gina yanzu makarantar da Malam Basiru suka gina can kasuwa anguwan ya sunan wurin Adam menene ai kaga ɗan anguwan sai su yi haka muslim ɗaya muslim fo ko ba a cewa sukun Malam Basiru ne da an ganka da jallabiya anguwan sukun sai ya ƙara maka daraja shi sa duk abinda za a kawo ci gaba ya ci gaba ba dole bane sai nayi hatta kun ga malumma mu Allah ya saka musu da alheri wallahi suna suluba wata anguwa za a je wa'azi malumma mu sai suluba kamar la anguwa inda za a je ga ya kamata malam wane ya wa'azi wurin ya kamata malam wane ya wa'azi wurin inda za a je kuma ya kamata malam wane ya wa'azi yanzu muka kare miti aka ce ranar asabar ga Allah ya yi da za a yi wa'azi a nan mana ya kai zangon laka da malumma mu suka duba kurum sai suka zaba mana malumma biyu kuma wanda ya daidai
akwai babban malamin ne da ya fito Najeriya Malam Alkanawi aka ce yana cikin waɗanda za su bada karatu nan wannan asabar mai zuwa sannan da Malam Yusuf kaga zaba daidai sauran maluma na zaune sai suna dariya suna jin dadi da haka ne bayan Allah za mu tafi a cikin masallaci a ina ne mu rinka hankuri duk wanda muka ga in yayi abin zai yi kyau don Allah mu goya mai baya yayi wani na nan don karfin kai bai iya ba kuma yace sai shi sai ya zama kadangaren bakin tulu idan ka dauki sanda ka buga ka fasa tulu idan kuma kai consider shi domin tsoron fasa tulun kuma ya hana yara shan ruwa Malam Yunus ya san tulu na'am menene tulu na'am ya gano abinda ake yi pot da ake da laka a sa ruwa ciki abin na da sanyi ruwan shi na da dadi sosai in ka je kawai za ka ga sun tara rerai kasa an kawo shi ciki an sa ana zuba ruwa ciki fridge ma bai zuwa original ruwa kenan na'am na'am jama'a me kai mu dai wannan magana batun huruful jarri yanda suke shiga suna taimaka ma juna wani ya je ya tsaya amma manan wani zai bayar sai bari yaje zauna wurin min iza nudiya li salati min yawmil jumu'a sai Allah ya amfani da shi amma idan ka duba malumma sai suka ce min nan gabi ma'ana fi to shi yasa itaraka baitun bil madina bi ma'ana fil madina wani gida ya kone daga madina mana an yi gobara ala ahlihi min al-layl kuma ya kone da mutanen gidan cikin dare mana gidan ya kone da wannan gida ya kone falamma hudditha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi sha'anihim da aka ba annabi labarin wannan gobara manzo Allah kawai sai annabi ya ce inna hadhihi an-nara annabi ya ce lalle kun ga wannan wuta da kuke kallo lampun ga da ma wutan a ci balbal da fitilan kwai da wuta gashi nan dai subu da sauransu busu shine a ci balbal da fitilan kwai da kendiri da duk wani abin da za a kunna wutan gawayi wutan gas manzo Allah ce kun ga wannan wuta aduwwul lakum wallahi maqiyaku ce wutan nan maqiyaku ce ba masoyanku ba ce sai manzon Allah ya ce fa idza nimtum idan lokacin kwana ya kai za ku yi kwana fa atfi'uha ankum ku kashe wannan wuta daga barin ku in lampu ne ka kashe in fitilan kwai ne ka kashe in kendiri ne ka kashe in aci balbal ne ka kashe kowane irin wuta ne in gasi ne mata na da mantuwa aje a duba an kashe gasin bai kauri bai fara wari ba leakage bai yoyo kowace irin wuta manzo Allah ce in za ku yi kwana ku tabbatar duk kun kashe wutai tai sannan ku yi kwana amma kar ku yadda ku yi kwana wuta na kan advice da manzo Allah ya barike na amma su wa'ancan gobara ta riga ta gama da su sai manzo Allah ce to daga yau ayi kokari idan za a yi kwana a kashe wannan wutan ubangiji Allah ya ganar da mu za mu yi burki anan ga akira sallah sannan mu dora in Allah ya yarda wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa assalamu alaikum wa rahmatullah kiram allah أشهد أن لا إله إلا الله
صلى الله عليه. Na'am. To shi sa wannan hadisi na Abu Musa Al-Ash'ari abinda yake karantar da mu kenan. Imam At-Tabari yayi wata magana ga ta kaman haka. Qala At-Tabari. Imam At-Tabari yace idza bata al-wahid fi baitin laysa fihi ghayruhu wa fihi narun fa alayhi an yutfi'aha qabla nawmihi أو أن أو يفعل بما يأمن معه الاهتراك. إمام الطبري يتي إذا متون غدا ينا تكين داكي زي يقوانا تو يكشى وتم كما شمالا محمد العلامي وانا اللي تافي شي يتي وتم عام كو وتي وتانا شغا كمين نكو كورومو كنازو تو إذا متون زي يقوانا wai yayi kokari ya kashe wuta ko kuma yayi wadin bai kashe wutan ya kuma samu wata hanya da zai amince ma gobara wanda wutan ba ta kawo matsala don wani na nan kila mata shi ta haihu ka san mafiyan matan suka haihu suna kwana da fitila tare da su domin jariran to wai ayi abin da zai kawo aminci wanda ba zai bada matsala bane mu zamanin mun ga ma hatta irin dakunan mu da yanda mugga mutane suka yawa bai kamata ma wanda ke bayan window wuta na kunne na ganin ka cikin daki ba zai iya aibata ka akwai ne ban Allah da ya bani labari wai yana kwance cikin daki shi da matar shi sai ya ga an zo bayan window su basu kashe wuta ba suna kwance suna fira kafin kwana ya doke su su kashe light ba sai ga wani ya zo da phone yana kamaran su kawai bayan window fa ya ja ya aza phone yana dokan su ya zabura mishi kuma ya zabura da gudu yace mallan kafin a ce wai mu fita gida mu kewa ya aishe na bayan window ne ba mu ga inda yake ba wai abin ya tada hankalin shi shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana wallahi kaga maganar shin nan tana maci da kowane zamani don matsalan da zai faru sai kaga akwai mafita da manzon Allah ya bayar shi yasa Allah ya ce ma duniya duka bai cire kowa ba ya ce wa in tuti'uhu tahtadu Allah ya ce har in duniya kuka yadda kuka yi haɗin gwiwa kuka yi ma annabi da'a cikin abin da ya ce ku yi wai za ku samu shiriya za ku samu shiriya cikin addinin ku a cikin rayuwa shiriya ma har zuwa aljanna amma kuma in kuka saba mai mafhumul mukhalafa za ku gaji za ku wahala kuma wahalar duniya kadan ce sama ga wahalar lahira don duk wanda ya saba ma manzon Allah komai wahalar da kai duniya ka je kiyama Allah bai duban wai ka wahalar duniya bari yayi consider ka kiyama a sai ka dandane ku dakka don shine manzon Allah in yayi magana ake bi akwai mugga barayu amma idan laitin kana kunne ai bai san location da kake ba balle ma ya sabbaba ka amma kana kwance ka bar window ka bar light kanka kowa zai wuce yana kallon ka cikin daki wannan bai yi ba manzon Allah cin za a yi kwana a kashe kowane irin wata ne a kashe ko kuma kai ka bi hanyar da zaka aminta daga barin konewa ko kuma barin ta da gobara Mallam Tabari yace wani lokaci kila mutane sun kai uku cikin daki wa khasatan gauraye kun san gauraye sun fi kowa hadewa cikin daki ko kuma wanda suka je housing kaga ana kwana wuri daya wai wanda zai zama mas'ul wanda zai zama abin tambaya akan wutan shine wanda zai kwana karshe don in kana kwana kuma da jama'a dole ka duba yanayin jama'a kaka ce don kai baka sallaci zaka yi kwana dole sai an kashe wuta kaga ana tagaddama cikin daki wa'annan mustashi kwana ba la'alla wani na karatu la'alla wani na da bukata da wutan
kai ka kwanta wanda zai zama mas'uli abin tambaya nauyi ke kanshi na kashe wutan wanda zai kwana karshe malama suka ce in yayi kwana bai kashe wutan ba kana mukhalifan lis sunna ya saba ma sunna wanda saba ma sunna kuma ita kuma tana da matsayin ta ba kyau shi sa imamu malik Allah ya kara mai yadda ko ibnu mubarak kamar ibnu mubarak ne ya ga wani cikin masallacin annabi yana ta zuba nafila yana ta zuba nafila kafin sallar asuba har ya kai raka'a na 8 da ya gama sai ta mishi wani nafila kake yi ne sai ya ce raka'atan alfajr nake ya ce raka'atan alfajr har 8 ya ce annabi biyu yayi sai ya ce ma wannan malami da ke bashi shawara sai ya ce ku kina komai akai kun yi magana ayu'adhibunallahu ala salat yanzu kuma in nayi sallah Allah zai mini azaba kazo kana ce mai annabi biyu yayi in annabi yayi bini nayi 8 Allah zai mini azaba sai ya ce la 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 yu'adhibuka Allahu ala salat Allah bai maka azaba don kai sallah walakin yu'adhibuka ala mukhalafati sunna Allah zai maka azaba in ka saba ma sunna sunna qarara annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce raka'atan alfajr biuni jisa ya ce raka'atal fajr raka'a biuni in kai sai ka jira har a kare kakka ce zaka yi karambani ka kara in kana jin karfin nafila ne cikin dare amma lokacin da kake da ni raka'atan alfajr ka san raka'a nawa ne raka'a biuni haka wata rana Imam Malik na cikin masallacin shi zaune masallacin annabi sai ga wani bawan Allah ya zo masallaci yana ihrami yana ihrami sai Imam Malik ya ce mai kaman annabi fa Zulhulaifa wurin annabi dauke ihramin shi sai ce mai Imam Malik ya ce da Zulhulaifa da nan ai ba wani nisa innama hiya amyalun zituha wani mal mal ne kurun na ƙara mal kaman 3 zuwa 4 wannan me ke ciki Imam Malik ya ce to wallahi ina ji maka tsoron fitina ya ce in ka saurari alqur'ani ka san Allah ce falyahadhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim wa'anda suke saba mu umurnin Allah ko umurnin annabi sallallahu alaihi wasallama su ji tsoro ka fitina ta same su a nan duniya ko kuma azabai mai radadi ya same su a lahira to kaga dai bai kamata mu yi daganganci muna saba mu sunnonin manzon Allah ba ita sunna ana consider ka ne irin kayan mantuwa ko baka da ikon tabbatar da ita amma duk abin da aka ce sunna manzon Allah yayi umurni har kana da ikon yi ka ce ba za ka yi ba to wallahi sai kaga daganganci cikin rayuwanka don shine ake son riko da sunna da koyi da manzon Allah sati da yace mun karanta hadisi manzon Allah ya ce ma wani sahabi ka ci abinci da hannunka na dama sai ya ce ma annabi ban iyawa annabi ce baka ƙara iyawa kuwa daga wurin hannun ya shanye stroke ya buge hannu me rawayato hadisi ce tun ranan bai ƙara ya daga hannun shi yasa a cikin bakin shi ba saboda girman kai da ya hana shi aiwatar da abinda manzon Allah ya ce dangane dai da bayon Allah abinda ya shafi fitillu da ke cikin gidajen mu kenan mu lura muna kakkashe wuta da sauransu mata masu amfani da gas ayi kokari a lura da wannan gas ya halakar da mutane da saboda sakaci da sauransu kuma zai zo dole kowane gida sai an zo an samu gas cikin gida ko kana tsoron gas duk mu da kaga ni nan ga zauna muna tsoron aiwatar da gas cikin gidajen mu amma dole ya kai sai an zo domin gawayi kuma ya zama zinariya yanzu buhun gawayi daya ka taku daya ya zama kusan wani wuri 100 wani wuri 90 wani wuri 85 to kaga abinda kuma ake sayar da shi 30 cikin wannan shekara ana sayar da buhun gawayi 30 yanzu ya kai nawa yanzu ya kai 85 wani wuri 80 to kaga wannan duka zai ja mutane su koma dole a zo ana amfani da gas su ƴan kauye tunda sun huta za su samu dutse guda uku ne a aje dutse guda nan mun gane ko a sa wuta ciki biyu na gaba guda na baya a sa wuta haka kullun ka ganjan debo itace kuma abincin lafiya lau mai dadi
ba abincin gas ba yasa kula waɗanda suke amfani da duk abin da ya kama wuta ayi kokari a kula la waɗanda suke wayarin gida su kwantar da hankalin su a wurin wayarin su gyara komi da natsuwa da komi wani point in ka kai kaga baka iyawa kana da mastaka nemo shi domin aikin yayi kyau gurbin a sake kira ka ba a gane mastanka ya gwada maka kai kai aikin Allah ya ganar da mu asabi hadisi na bakwai cikin jerin hadisan wannan babu mai albarka amma jerin hadisan littafi shine hadisi na 162 anhu an karbo daga gare shi daga wa daga shi wanda ya rawaito hadisi da muka kare yanzu don malaman hadisi su suna da wannan tsari wani lokaci su maimaita suna wani lokaci kuma su ce anhu in suka ce anhu sai ka koma ka dubi waye rawaito hadisin da ka kare sannan ka sannan ka zo na anhu to shine marawaicin wannan hadisi daya daya mutumin shine Abu Musa al-Ash'ari Allah ya kara mai yadda kala yace kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace inna mathala ma ba'athani bihi min al-huda wal ilmi lalle kwatankwacin abinda Allah ya aiko ni da shi na ilimi da shari'a kamathali gaithin kaman hadari ne al-gaith shine hadari al-Qur'ani yayi amfani da kalimatul gaith amma maluma suka ce duk inda kaga an kawo kalimatul matar cikin alqur'ani kasan azaba ne akai musu shi yasa ne hadarin da ke zuwa mu yanzu bai kamata muna cewa matar ba ya kamata mu ce al-gaif shine ruwa da ke saukowa wanda zai amfana da al'umma ya rayar da al'umma amma matar shi azaba ne da Allah ke bada labari yayi ma'arna wannan azaba fa amtarna alaihim hijaratan min sijil ko min tin Allah ya musu hadarin duwar wasu shi yasa nan ga manzo Allah ya amfani da gai kamathali gaithin wai kaman hadari ne ya sauko asaba ardan da hadarin ya sauko kuma sai sauko kan wata ƙasa fa kanat minha ta'ifatun tayyiba wannan gari da aka yi hadarin wani bangaren kasan garin kasa ce mai kyau ai mu duka mun san yanzu haka za a yayi ruwa a shama zuwa zinu ai kasa daya ce amma za ka samu wani wuri bai fitar da abinci wani wuri kuma gashi nan dai fako ne za ka samu kasa ce guda shimfidewo amma wani bangare in aka yi shukka yana kyau wani bangare in aka yi shuka kuma ba kyau amma kuma kasa guda ce ke shimfide to wai da ruwan ya sauko magari wannan ruwa sai taba ya shafi wata kasa wadda take mai kyau fa kabilatil ma'a wannan kasan sai ta fidda tsiru mana sai ta karbi ruwan afwan ta karbi ruwan fa ambatatil kala sai ta fidda abincin dabbobi wal ushb shi kuma dai ciyawa haki dai ne al kala'u haki da ke fitowa kaman tsiro al ushb shi ma hakin da ke fitowa dabbobi suna kiyo da shi mana ta fito da wayannan abu al kathir mai yawa to kaga wannan bangare ne mai albarka don an saukar da ruwan kuma ta karbi ruwan ta fidda al kala shine al mar'a inda dabbobi za su je suna samu abinda za su ci ta fidda wannan abu wal ushb ta kuma fidda tsiru ismun lin nabat kamar yadda malama ta fidda kuma tsiru kaga wannan kasa ce mai albarka duk kasan da za a je a yi shuki a kanta ta fidda haki ta fidda tsiru dabbobi su ci mutane su ci shi yasa Allah ya ce kulu war'au an'amakum ku ci sannan ku yi kiyon dabbobinku da wannan abin da ruwa ya fitar yace wa kana minha ajadib yace daga cikin wannan kasa kuma akwai ajadib akwai wadda kuma take fakoci ba ta iya rikon ruwa ajadib kenan mana fako ne amsakatil ma'a
mana wannan ajadibin nan amsakatil ma'a sai ta rike wannan ruwa irin kaga an yi ruwa in ka je tudu za ka ga bayan an kare ruwan za ka ga wata ƙasa nanan za ta tara ruwan ta rike ruwan zai iya kai kwana uku kwana hudu dabbobi na sha mutane na diba suna amfani da shi ita kuma sai ta rike wannan ruwa fa nafa Allahu biha nas sai Allah ya amfanar da mutane da wannan kasan fa sharibu minha suka sha daga wannan kasan domin ta rike ruwan wasakau fa sharibu minha suka sha wasakau suka kuma sha da dabbobin su wazaru suka yi shukki kaga wannan kasa ita kuma mai kyau ce wa asaba ta'ifatin minha ukhra wata kasan kuma daban wannan hadari ya sauko akanta sai ce innama hiya ki'anun wannan kasa kuma ki'anun ce ki'anun sai manzon Allah ya fassara yace la tumsiku ma'an wannan kasan ba ta rike ruwa wala tumbitul kala'a ba ta kuma fidda haki yanzu wayannan kasa guda uku da manzon Allah ya bada misali wani yafi kyau ga kasan da aka saukar da hadari ta fidda abinci mutane suka yi amfani da abincin suka ci suka ba dabbobin su ga kuma bangare daya ita kuma aka saukar da ruwan ta rike ruwan ta tsaye da shi wuri daya mutane suka rinka diba suna sha suna ba dabbobi suna zuba mashukin su ga kuma wata bangare daya ita bata rika ruwa ba bata fidda haki ba kaga ita ne wanda bata da kyau sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa zalika mathalu wannan shine kwatan kwacin man fahuka fi dinillah wanda ya samu fahimta cikin addinin Allah mana ya koyi addinin Allah ya fahimci addinin Allah wa nafa'ahu bima ba'athani Allah bihi abinda kuma Allah ya aiko ni da shi ya kuma amfanar da shi fa alima ya gane wa allama ya koyar sai ce wa mathalun man lam yarfa bi dhalika ra'asan sannan kwatan kwacin ita wannan kasan da bata rike ruwa ba da bata fidda tsiro ba shine kwatan kwacin wanda abinda Allah ya aiko ni da shi bi ma daga kai ya dubi wannan abu ba ba abinda ya dame shi da abinda Allah ya aiko ni da shi wa lam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi bai kuma karbi shiriyan Allah wanda ni annabi sallallahu alaihi wasallam nazo da shi ba wannan misali ne manzon Allah ya bamu ashe mu'mini da ya rike shiriyan manzon Allah bayan ya rika akwai wanda zai gane shi kadai ya gane abin shi na aiki da abin shi sannan akwai kuma wanda zai mai zai gane ya kuma karantar da wani ina fatan mun gane wannan to wanda ya gane yayi zaman shi na bautan Allah da abin da ya sani bai gwada ma kowa ba da wanda kuma ya gane shi ya gwada ma mutane wa yafi amfani wanda ya gane ya kuma gwada ma mutane abin da ya gane to akwai wanda shi ya ki ma karban abin ma samsam balle ma har ya gane ya gwada ma wani wannan shine sharrun nasi shi sa maluma suka ce ko kiyama aka kai muna da almuflihuna wa'anda suke da rabo wa'anda sun kufuta daga barin azaban Allah kuma sun samu rahmar Allah ita ce aljanna Allah ka sa mu cikin su sannan muna da alkhasiruna wa'anda suka yi hasara wa'anda suka yi hasara wani hasara maluma suka ce kila karon farko ba su samu shiga aljanna ba sun dandane azaban Allah kaga sun yi hasaran watanni ko shekaru ko awanni na jin dadin aljanna daga baya suka dawo ciki sannan muna da al-akhsaruna wa'anda suka kai kul a wurin hasara su ne yan wuta dindim isa mutane kashi uku ne wani zai gane ya samu alhairi ya bar alhairin nan yayi ta'addanci zuwa ga wani mana ya shafi wani wani kuma ya samu wannan alhairi ya gane ya karantar wannan shine khairun nasi wanda zai gane yana nuna ma mutane ana zage shi yana nunawa an bashi kuɗi ya nuna ba a bashi ba ya nuna an yaba ya nuna ba yaba ba ya nuna an karba shi dai ya fada ba a karba ba shi dai kullu yana cikin fada wannan mutum bisharar da Allah ya mai shine da Allah subhanahu wataala Allah dai na yabon shi wurin mala'iku duk mai karantar da mutane alkhairi Allah na yabon shi gun mala'iku
sa'annan mala'iku suna neman mai gafara duk yawan mala'iku suna neman mai gafara sai manzon Allah ya ce hatta lihitanu fil bahr da kiyafu dake cikin ruwa don Allah waye san adadin kifin dake cikin teku Allah kadai ya san adadin kifin dake cikin teku har a nade kasa ba batu da zai na koren ya gane adadin kifin dake cikin teku ai komo da ake zuwa ana census ana cewa an kidaye mu ai kid an dai go a ce mutanen gane miliyan 3 an dai fada kila mutanen gane sun kai miliyan 4 don ba kowa aka kidaya ba wani kauyen ma ba aje ba amma dai an doke shi haka nan abinda aka gani Allah kadai san iyakacin halittun shi don masu harakan kifi mu duka mu kabawa ne bakin ruwa muka rayu mun san kifi sosai ina zaune ga in zan baka kifin kiyafu daban in zan baka sunan kiyafu daban daban ya baka mamaki amma mun ga kifi suna nan daban akwai dan musu akwai karayi akwai hariya akwai tambuwa akwai ga sunan daban na baka su daban akwai kulmi akwai ramboshi akwai uri akwai yauni akwai zawai duka sunan kifi ne ina ganin sunan ga ace cinam muje haka nan amma suna da sunan su ai mun gane ko to akwai kifin da zaka kamo misali kifin da ake ce mashambani kifi ne shambani ina ganin shi nan ko kuma ramboshi shi ma ina ganin shi nan zaka iya ka fasa cikin kifin kaga kwai guda koda ka dauki girman kwan ba kaman wannan maiki dake hannu na ne kowani kwaya dai fa kifi ne shi sa idan kifan ya ta bude bakinta ta amayo diya Allah kadai san adadin abinda ta amayo to duk wa'annan kiyafu dake cikin teku in gari ya waye kafin rana ta fadi duk mai karantar da mutane alkhairi suna mai addu'a nan ne za ku gane kamar gaskiya ne in ba haka ba maganganun da ake kan malumman da ke wa'azi da kai ya kashe su amma maganganun da mutane ke yi in mai wa'azi ya dubi adadin mala'iku Allah kadai san adadin su in mai wa'azi ya dubi annabi ya ce hatta tururuwa dake cikin gidanta ka duba adadin tururuwa adadin kifi ka gane in mutanen zangulla kana zagin ka kamar mutun ne dokin miyau ya jefa cikin teku miyon shi bai iya sake teku to haka nan duk asha masu taro duk gane su taro suna tsine maka har in gaskiya kake karantarwa addu'an kifin teku kurun zai banke maganganun da suke yi kanka balle ma ga tururuwa ga mala'iku gaba daya alladhina la ya'suna allaha ma amaruhum isa wannan zai encourage mu in mun ga mutun na abinda bai da kyau mu mai nasiha mu mai magana domin kai da ke karantar da mutane alkhairi ga ladan da Allah ya maka tattali ga matsayin da Allah ya baka shi yasa ne kaga ba gajiya har wani na mamaki ah ba ku da aiki ne wannan ma babban aiki kenan aikin annabawa aikin da'awa aikin annaba da mun samu ma kawai rayuwar mu duka in gari ya waye tunda safa mu ta wa'azi ba mu aikin komai sai dai wa'azin komai ya kwanta muna gida ga abinci ga komai wallahi da shi muka fi so amma muna barin wasu awoyi saboda mu nemi luqmatul aish mu nemi abin da zamu ciyar da iyalan mu da shi abinda mu kuma zamu rayu da shi amma in ba haka ba wallahi da wa'azi ba abin da ya kai shi in kana duban darajojin da ke ciki shi sa wanda ya gane wani abu cikin addinin Allah koda matarka ka je gida ka zauna da ita ka karantar da ita abu ɗaya da ka sani zaka iya shiga cikin wannan addu'a na mala'iku don an ce suna ma mai karantar da mutane alkhairi addu'a to shi sa ku bari mu zamanto kaman kasar da ke karban ruwa ta rike ruwan a zo ana amfani da ruwan kaman kasar da ke hada ruwan ta fidda tsiro mutane suna amfani su ci dabbobi su ci kar mu kasance kaman wannan kasa da ta yi rejectin ruwan ba ta karba ba ta ajewa Allah ya ganar da mu abinda muka faɗi dai Allah ya samu na cikin mizani abinda zan kulle da shi zan koma kan hadisin farko cikin minti biyu bayan Allah batun sahu da muka yi wallahi
mun zo mun fa'inci mutane an gane sahu sosai kuma kana gani yanzu in aka zo aka tsaya ana sahu kana gani kaman alhamdulillah mutane an fa'inci me ake ce ma sahu abinda nake so ina son malam zakari da malam yunus da wani haka su taimaka muna su tsaya muna nan ga su nuna muna in nace ku yi sahun annabi kun fahimci ku duba tsayuwan bayan Allah ga in za ku duba za ku ga wurare guda uku wurare guda uku ake son su haɗu idan za a yi sahu ka fada da ke da gefin kusun gwiwa da kuma idawun sawu imam ka shiga cikin ladan ka taimaka mana a nuna ma mutane ka fada na sa baba na aiki don ya samu lada ina ka fada ku duba ka fadan imam da ka fadan malam yunus da malam zakari da alhaji abubakar imam ina ne ka fada kun gani don Allah ya hadu ko bai hadu ba ku ba ni amsa ya hadu gefen gwiwa kusun gwiwa ana son shi kuma shine nan kun gani ko kun ga ai ya hadu sannan kuma idanun sawu idanun kafa kun gani shi kuma ya hadu to shi wannan Umar ibn Bashir Abu Dawud ya kawo hadisi yace randa annabi yayi hakan ga yayi wannan magana wannan malam bai kawo shi nan gaba don malam na da manufan shi nan wai randa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi musu wannan magana wai da yazo masallaci tun ranan in aka tsaya safu sai na monitor yana kallon sahabbai wai sai ga wurare guda uku ga duka sun hadu kun ga inda ake tsayawa safu ko don Allah duk wanda yaje zai yi sallah hatta mata mata ma haka ne fa na'am hatta mata duk hukuncin da ke tare da mu cikin sallah baka iya ka cire mace sai in kana da dalili da ya cire mace wannan sai mu cire ta matakka yaranka in zaka yi nafila gida duk inda zaka yi sallah abokananka a ina kake kai musu bayani yanda ake tsayuwa sahu wallahi kila da shi Allah zai tausaya maka kun ga sahun yake ko bai kyau ba to mu yi tsayuwan gargajiya mu bata tsayuwan gargajiya ku duba yanda ya ba mai tsaya wallahi na ni na gani malam kana dokan kafafuwan su ni na gani mutum ya tsaya safu haka ba abin da ya dame shi yana kallon bisa don Allah haka sahu ne ba sau kakkai da ka tsaya hakan ga cikin sallah annabi ya ce ko ku yi tsayi wanda suka yi farko ko Allah kuma ya sa muku kiyayya cikin zuciyanku mutum na sallah kaman kwalar ya kama shi kana sallah da vim gaban ubangijinka mu yi tsayi wan annabi wannan shine sahu daidai bayan Allah wanda ya kamata mu yi jama'a Allah ya saka muku da alkhairi jazakumullahu khaira annabi ya ce wai in ba haka muka yi ba annabi ya ce Allah ya sa kiyayya cikin zukatanmu Allah sai juya zukatanmu ka gan mu sahu daya amma muna jin haushin juna ya faru wannan zamani ko bai faru ba masallaci daya da kaga wani ya samu daukaka masallacin ku dai sai ka ji abin na damun ka sai ka baka tambayan kanka me ke faruwa kana da kuɗi aljifunka kaga dan uwanka na magana yau ban ci komai ba sai ka danne ka ki bashi kana da arziki kaga maraya ya kasa zuwa makaranta koda time guda ka je ka share mai hawaye an kasa hasadan juna munafuntan juna gulman juna kiyayyan juna manzo Allah ce in ba ku gyara sahunku Allah zai jefa wannan tsakaninku yau shine al'ummar musulmi ta samu kanta a ciki yau da mu duka da ke zaune nan ga zamu kaunaci juna mu koda baka bani ko sidi ba ban baka ba mu kaunaci juna kurum mun ga juna muna murna wallahi shi ma babban alkhairi ne amma yau musulmai matsala
musulmai matsala musulmi zaka yana maka dariya ka gaya mai wallahi master na mutumin kirki ne ai wallahi in naje hanya da motan nan wallahi kayan da zan doko duk wallahi wallahi yana bar mini sai kaga dan uwan ya zaga ya je wurin master ya motocin ke tafiya hanya amma motocin mu wallahi hanya nan suna samun kudi yo da ka kula wannan kudin nan ka dauki ka gyara mota ka dauki ka yi kaza sai ya bata dan uwan shi kafin kwana biyu in ba hankali aka yi ba wallahi sai kaga shi zai dauki mota yana tukawa nayi aiki turaku wallahi za ka ga kuna aiki turaku pickup motan gane na turaku mai taya hudun ga kawai wanda in kai hushi sai ka hura ta move ka ga yanda mutane suke majunan su munafunci kan wannan mota wani na rike da mota yana aiki wallahi wani na zaune bai da mota zai je yayi gulma wurin kawo nan kafin sati daya an karbi motan tana fake gida sati daya ba kunya ba tsoron Allah kaga ya dauko mota shigo cikin turaku shi ma ya park wallahi naga duka shi sa kaga an zauna an yi tuki turaku saboda rashin kaunan juna ba ma turaku kadai ba ko ina ana aiki ba albarka cikin aiki ba albarka cikin aiki duka manzo Allah ce in kuka ki gyara sahun ku matsalan da zai zo kenan sannan saboda Allah mu da ke zama mu ji karatu mu za mu gyara waɗanda ba su zuwa karatu in suka zo da mu dukan ga za mu tabbatar da wannan sahu ana tashi za a yi sallah yanzu mu dukan mu tsaya daidai wallahi in wani ya shigo ya tsaya ba daidai ba shi da kanshi zai zargi kanshi sannan za mu gyara mutane don ni da malam zakar wani na tsakanin mu malam zakar ya direct ni ma na direct shi shi ma ya miƙe sannan wannan tsayuwa da yawa suna fahimtan tsayuwan farko in an taso ruku'i magana ya kare da yawa suna fahimta a tsayuwan farko da lima ya gyara nan shine tsayuwan in an taso ya kare har ku kare sallah har mu kare sallah in mun taso in dai muna tsaye ne sawa'un mun taso daga ruku'i ne kafin mu je sujjada haka din za mu tsaya duk abin da ake ci mu tsayuwa cikin sallah haka za ka yi irin wannan tsayuwa ina fatan mun gane ko wani kuma yana tsammani in yana sallah shi kadai ba zai balance yanda yake so a'a ko kana sallah kai kadai ya tsotsinka so rinka kallon alƙibla don matsalan da muka samu kanmu a ciki ya tsotsin ne mun manta da aka ce daga cikin sharado din sallah akwai istiqbalul ka'aba istiqbalul qibla huskantan alqibla sai muna ganin kamar huskana da tumbina kadai zai kalli alqibla amma yatsotsin kafana za su iya kallon kudu da arewa a'a yatsotsin ma suna kallon alqibla haka in kai sujjada malam zakar yi sujjada yatsotsin ka yi sujjada ka kara su huskanci alqibla kudu bayan da ya kara ai kun ga ya kara yatsotsin ya tsotsin sujjada yayi fa amma har yanzu ya kar ya tsotsin suna kallon alqibla sannan kun ga kafafuwan shin ga kuma kun ga yanda hada su bai bude su ba malam zakari yanda zakai ka bata dai bata mu gani malam zakari ka gyara bari ya tsotsin ka su kwanta flat ehe kun ga wasu haka suke yi eh kaman kana daga kafan ka kadan wani ba ehe wani sai yana wasa da kafan cikin iska yana daga yana dan jump kafan cikin iska a'a yanda ya gama kafafuwan shi gama kai daidai yanda ya gama kafafuwan shi malam zakari gyara kafafuwan kun ga yanda ya hakan ga haka za mu kara yatsotsin mu zauna Allah ya saka maka da alheri haka za mu kara komai muna kallon alqibla kana cikin ɗakin ka ne kai da matarka ce ko kai da matarka za su yi na za ku yi nafila tana bayan ka kafin kai ka bara ka juya ka duba ya tsayuwanta kuma ka tabbatar matarka za ta yi sallah gaba ɗaya kafafuwanta duka ya rufe banda huskanta da hattafin hannunta ka komin ta bayyana komi zane ya sauka har ƙasa ya rufe in ta yi sujjada ma kar a ga kafanta yanda aka ga kafan malam zakari duka ya rufe wannan duka in muka je gida mu gwada ma matan mu ka duba matarka ki ce gyara da kyau bari kafafuwanki ya miƙe yayi straight wasu sister wai mata su hada kafafuwansu su kulle kafafuwan haka a'a ta dan bude yanda namiji ke tsayuwa ta tsaya haka nan ya tsotsin na kallon alqibla yanda ya kamata sujjadan mu haka mata za su yi sujjada ruku'in mu haka mata za su yi zaman mu haka mata za su yi
karatunmu, inda muke bayanarwa, inda muke boyewa, duka mu da mata daidai ne, mu ta tafiya haka nan. Na'am, ayi sallah. Ayi sallah inda ya kamata. Ba inda malluma suka haramta mace ta bayyana karatunta cikin sallah. A'a, Allahumma sai dai sun ce in akwai maza an taro ne ta jiyar da waɗanda ke kusanta ba sai ta yi daga murya kamar yanda zai kainawa ba, amma dole ne sai ta bayyana da karatun. Wannan duka sai mun gwada ma matanmu. Sallar magriba matanmu ba su karatu ya fito. Sallar lisha raka'a biyun farko ba su karatu ya fito. Sallar asuba wa an ce mace ba ta bayyana da karatu. Wannan fatawa ce wanda ba ta da tushe. Bisa ibada ana koyon ibada ne. Muna roƙon Allah ya albarkace mu. Allah kuma ya sa mu dace. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Na'am. Eh dangane da sujjada malam zakar wannan kafisa haka a kafisi na wannan eh sai ka haka zaka fi sai a gani da kyau dangane da sujjada isujjada kun ga inda yayi haka ake yi kun ga inda yayi ko yatsotsin hannun na an kulle su an kulle yatsotsin hannu a bar su gaggamu da juna su gamu da juna eh tankan hannunka na tsakanin kanka manzon Allah ya hana in zamu yi sujada mu yi kwanciyan kare malam zakari eh kamar yanda kare yake kun ga haka wasu na sujada haka annabi ya hana manzon Allah ce kar ku yi sujada kamar yanda kare yake kwanciya tafin hannunka kadai ne yanda yin ga shine daidai sannan wasu kuma sai su kafa goshi su daga hanci bai taba goshi wasu hancin su bai taba kasa sorry nace bai taba goshi wasu hancin su bai taba kasa da goshinka da hancinka duka yin mando da kasa gabobi guda bakwai manzon Allah ce ayi sujjada akan su goshi da hanci daya kenan sannan wannan tafin hannu malam zakari zauna Allah ya saka da alheri sannan wannan tafin hannu ana sujjada kai biyu kenan wannan tafin hannu na hagu shi ake sujada ba duka ba uku kenan sannan ana aza gwiwan dama ya makale ma kasa nawa kenan hudu kenan ko sannan nan da nan guda sannan nan biyu nan uku sannan gwiwa na dama hudu gwiwa na hagu biyar sannan yanda ya kafa yatsotsin nan malamu imuna a ga wurin nan imuna sujada ga yatsotsin nan atrafil kadamai gefen yatsu kenan na dama yatsotsin daman nan su ne atrafil kadamai ne shida kenan sannan wa'ancan na hagu kuma bakwai kenan wa'anga su ne wuraren da aka ce kai sujada akai banda su ba ce ka aje komi kasa ba malam zakari zauna don shine manzon Allah ya nuna mana abubuwa guda bakwai banda su ka bar komi ya taba kasa wani yayi sujada sai ya kusa kai kirjin shi kasa don da ganganci wani ya kwanta ya dunkule kaman guntun burodi wannan bai yi ba sannan ba son kai sujada cikin sujadan sai ka dunkule ai kun san da wasu na sujada su dunkule ana son ka bude jikinka ba son nan kai sujada hannunka ga ya gamu da jikinka haka ka dunka ka bude hannunka manzo Allah na sujjada ya bude har suna ganin hasken rigan shi wanda ke ya kuba hammatan shi don Allah in zamu yi sallah haka zamu yi sallah domin Allah ya karba mu wannan bai kamata amma tsi sahu har zai sa a rasa yanda za a dan bude kadan ba ai bude wannan wasu na budewa kuma su wuce gona da iri wani in ya bude wallahi ka ce zai kwanta ne ka ce duba la ila ba son ta'annuti cikin al'amur rawo ba son gulu kun gani haka ni da kai na kun gani misali kamar haka ba ba sahun da zamu yi wanda bai bar dubu ba ne haka amma da zuwa su jira haka wannan wasu na kana haka kuma haka kuna ga ina haka wasu su jira hannun shi na nan
wani haka zai ha mu wasu kuma haka ma kuma haka ne dai kesa idan da zamu tsaya sabu har mu basu ya hana mu ya bari sai mun yi haka wannan samu ne ya mata ku ne da kuma yadda zamu samu da tambayoyi da yan su su gara ai mun gane ko wannan duka bayan Allah wannan duka abubuwan da kaga muna yin ga muna yi ne bayan Allah muna koyar da junanmu ne saboda kai da ke zuwa karatu ku duba tun kusan karfe 7 wasu mana karfe 6 wasu sun yi magarba su je gida har 8 awa 2 kenan wannan awa 2 da muka zauna bai kamata mu zama daidai da wanda wallahi bai zo ba yanzu in muka tashi wasu za su har karshen duniya gida kaduwa malam Yunus inda zai je kaduwa malam wani inda zai je ashe bai kamata muna fitowa mu zama daidai da wanda bai zo ba Allah ma bai yarda ba Allah ya ce hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamu da wanda ya sani da wanda bai sani ba Allah wai sun zama daidai Allah ya ce a amma ba kowa zai gane ba innama yatazakkaru ulul albab masu hankali masu zurfin hankali suke ganewa Allah ya muna albarka kada ku manta zangon laka ku fara organizing da batun wa'azin nan ranar asabar mai zuwa don Allah abokananku da kuke zama ku fara gaya musu za mu yi baki ku bari don Allah mu zo mu tarbi bakin nan mu fito kun ga irin wa'azin ga da za a yi wallahi wasu samaru na sun su je gefe wa'azin da za a yi ga kai wallahi bari mu doki nauyin ku je mu imamu in aka haka yana da kyau gobe da kyau muna neman ku jeru 300 sai samaru na suka je gefe suka ce no bari mu taimaka ma malumman mu da ku jeru ko ta hajiya na gida ta ji za a yi wa'azi yace don Allah ga 50 gana ni ma dauko ku jera daidai 50 gana wanda yace ni ma don Allah ga 20 a dauko daidai 20 sai kuka organize kuka aje ma malumma ku jeru wallahi abu ne mai kyau amma malumma alhamdulillah in aka zo kafin ku zo ana aje ku jeru da sauransu domin ko kuma ke bada kuɗi tafiyan ke ƙara kyau wannan ba matsala bane abinda ake bukata ku fito saboda Allah kuma sanar da wa'azin domin abin yayi kyau domin sako kuma ya kai nisa muna roƙon Allah Allah ya taimaka muna Allah ya kama muna wasu ba na'am ina zuwa na'am wai batun wankan gawa imamu abinda za mu yi shi ne ba mun shirya muhadara in Allah ya yarda dangane da in mutum ya mutu har zuwa a bisa shi mana za mu yi muhadara kan fitan rai har sawa kabari insha Allah mun samu rana ba da dadewa ba mu yi wannan muhadara in Allah ya yarda kuma muhadarar in za mu yi na ji dadi mu yi shi ranan sunday imma bayan la'asar wa imma bayan magruba wanda duka ku kuka ga yayi to sai mu yi shi sabon da sunday mai zuwan ga don sunday mai zuwan ga za mu yi wa'azi zangon laka banda sunday mai zuwan ga insha Allah sunday na saman shi mun tabbatar da wannan muhadara bi iznillah in muna da rai ko kuma rai yayi halin shi kar a tura wannan muhadara a samu wa'anda za su cika muna wannan alƙawali in Allah ya yarda
tun gawa fitan rai har zuwa gawa daga cikin likafani yazo imamu ya shigo cikin muhadara malam abubakar ya shigo cikin muhadara don nan mu duka zamu zauna mu da su mu yi muhadaran tare in Allah ya yadda na'am to ku ne limama masallaci sai kaga liman insha Allah duk abin da kuka aje da shi za a yi aiki in Allah ya yadda gobe akwai miti ko to gobe akwai miti a zo a yi wannan meeting wai samari duka wanda ke zangon laka ana kiran kowa nan ne za a tofa albarkacin ba kun ga kuka zo meeting ga an yi batun muhadaran ga an yi batun wa'azin ga in Allah ya yadda shi sabon da lahadin ga insha Allah na sama malam zakari malam